Kai, na tambaye ka kuɗi ka ji ka bani, kai wani irin mutum ne haka? Me shegen mako? Tun da nake da kai ban taba na ci kobanka ko guda ɗaya ba, Mutum kai sai mako. Yanzu Hajara ke ne kike faɗa min irin waɗannan kalamai masu zafi wanda ban taɓa tunanin su daga gare ki ba. Wa ya sani ko ka shiga wannan kungiyar ƴan mata masu dunkulallen hannu? To birkici ko me zaki ki je ki ba zan bada kuɗin ba sai da ki duk abin da zaki yi tunda na ga alama abin naki akwai tsiya a cikin abin. Haka kace? Haka nace. Haka kace? Haka nace. To zan nuna maka rashin mutunci. Ki nuna min ina nan gurin kuma ba zan bar gurin nan ba sai ki nuna min abin da zaki. Wayo Allah wayo a tamake ni wayo. Me yake faruwa? Fyaɗe zai mu wayo Allah. Wallahi fyaɗe yake so. Wallahi fyaɗe yake so. Ba abin da ya faru aka ce. Fyaɗe aka ce. Me yake faru? Fyaɗe yake so. Fyaɗe? Magana muke yi mu. Fyaɗe zai mata. Nace ma magana muke mu. Na rantse da Allah magana. Wallahi fyaɗe yake so mu. Kai, ni ne shirin. Ni ne. Dan kwalla maka mari. Zan kwalla mari. Da ido na biyu ni ne shidanta. Da ido na biyu. Da ka dani nuna ni ko sanan ka maka mari. Ba ka da gaskiya da ganin. Irin mutanen ne wanda kai ku dakata. Ka sake shi. Sake ni zan nuna ma. Me za ka yi? Zai gudu ne. To, ku dakata. To, daya. An dakata. Cikani. Ka rike shi. Me za ka yi? Ni ba fiyaɗe zan mata ba. A dakata. Me za ka yi to? Me za ka yi? Ku cikani nuna muku abin da. Wallahi ka sake shi. Ku saka ido ku ga abin da. Kuma ga zahiri. Waye daya? Allah. Wani daya. Ka tabbatar. A kai. Kai ka ga rike shi. Kai. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya nake yi. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wai me ƙarya? Kai munafiki ne. Ka zo ka bi ina nufin tare na ga sai maka ne na ga sun fito su biyu nan Allah ni na ci rabu. Ba kai ka sani shaida na ba. Kace ka gan su. Na faci ba fa nace sun fito ni. Kace ka gan su fitowansu su biyu ba. Ni abin da nake nufi.